Ko menene ya haɗa gandoja da rara faɗa? Kai, ƙasan nan, iko sai Allah. Na'am, wai wane ne yake ƙoƙarin karya min ƙofa? Hegoto tun kafin ka ruguje min gida. Ina kwana Alhaji, yauwa. Yaro da me kake so in taimaka ma? Babatto ina so na ga ummi Hakira. Wannan ai yata ce me za ta yi maka? Wallahi Alhaji ne kuma girlfriend ɗina ce, da ni da ita mun yi alƙawarin aure. Kutumelesi da yattawa aka yi alƙawarin aure kuma ban san ka ba, me sunanka? Ni ne Hemsitigo. Hemsitigo. Wow, this is my name father. Jaro uban nan kai yasa. Ko a lokacin jahiliya ban taɓa ganin ɗan iska irin ka ba. Ka zo da wando a yayyage, gahi kana cincin gan a gabana. Wallahi Alhaji yarka ce ta canja ni. Da hula da dogayen kaya nake sawa, ta ce ƙananan kaya sun fi min kyau. Wallahi ni dai kaina gaba ɗaya ya kulle. Amma kai mugun wawa ne, mace ce ta take canza ma tunani. Baba wannan fa yar taka yadda take so na ma ba ta ƙaunar ka. Naga ka ba ka zaƙe da yawa. Idan kuwa na kira ta ce min kai take so ba ni ba, wallahi sai na aura ma ita. Na yadda da wannan haraɗan naka, a kirawo ta. Ummi Hakira ƴata, ki zo ga mijinki ya zo ki bihi magani ko he kike so. Ai ga ta zo. Ƴata ina so ki bambance min zaman gida kike so ko zaman aure, ki zaɓa yanzu, kin ji?